Wallahi da kahon tashin duniya a hannuna yake sai na hura kowa ma ya mutu. Idan ka sake bala'i ranka sai ya baci. Raina ai ya dade da bacewa. Kada a bar kura a baya. Buhari a kake mana haka. To ai dole ce. An sace ɗalibai a Katsina, an sace ɗalibai a Neja, yau an sace ɗalibai mata 300. La hawla wala quwwata illa billah. Ka san matsayin rashin adalci a musulunci kuwa? Addinin musulunci bai yarda da zalunci ba. To me yasa idan aka kashe 'yan arewa baka magana? Rashin adalci ne. Ana zargin shi. Dakata, ku bari ya ba mu amsa da bakinsa. Kai magana mana. Saboda Okay, baka da abun cewa ne? Shin ka tuna alƙawarin da kai mana kuwa? Wani alƙawura muka yi ne? Gaskiya mun gaji. Ko dai baka sani ba? Kina bude ido ki bude. Kai nake so ka faɗa da bakinka. Shine sha'anin tsaro da sha'anin arzikin ƙasa. To amma me yasa ka kyale ana ta kashe mu? Ina so kowa ya ji a jikin shi. A yanzu dai wanda bai ji a jika ba shi da yawa. Kenan da sannin shi ko To kowane gudunmawa kuka bada ko ba ku da labari ne? Da yawa muna da labari. To me yasa kuka yi shiru? Ba na son shiga cikin harkokin abin da aka yi. a ni fa ban ga laifin ka ba. To yanzu dan Allah me abin idan a daina kashe mana mutane? Tsari wanda yake na mutane masu mutunci wanda suke son ci gaba to sai kaga an samu haɗin kai. Ai masu kishin arewa ne sun ƙare ba mu san su. la hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kalli yanda ake kashe mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kai kuma da me ka zo? Sasanci. Baka da magana da ta wuce sulhu. Ai sasanci kowa yi shi. Kai da waye kenan? Mun taba zuwa har Katsina da gwamnonin mu gabaki ɗaya na Arewa. Dan adawa ne kawai shine ka cewa bai so su. To wace riba aka ci? Ai akwai waɗanda suka dawo suka yarda da zaman lafiya. Shin dawo su ta hana su kashe mutane? An san su, an san kuma abokan hulɗarsu. To me yasa ba za a kama su ba? Kenan da sannin shi ko kuma shi ke kulla a yi wannan abun. Ba shi ya kulla ba, Mi ya kai shi. amma shi yake ɗaukan mataki. Kwankwaso me fatan ka a ƙasar nan? Allah ya kawo mana canji na kwarai da zai tausaya wa talakawa. Akwai wasu suna nan su zamna suke kawai bukatar su ya za a ga an kasa. Da kai da ke da ku ku kaddara da 'yan uwanku a cikin mutanen da ake sacewa ko ake kashewa din. Arewa na Allah ya saka mana. da jinin mu wayo ana kashe al'ummar mu wayo ana kona dukiyar mu baba don Allah a duba mu